in prayer. Father, we appreciate you. We have done a lot of things. Now we have come to the sensible moment. Open up our mind and our spirit. We have been taking care of our body since in the morning, but now we want to take care of our soul. We want to take care of our spirit. And the great thing that I can care for my spirit and the spirit of your children is your word. Therefore, allow us to hear you. Now allow me to preach what will take care of our soul and spirit in Jesus' name. Amen. And amen. Amen. I greet you all once again in Jesus' name. Oh, open to the book of 1 John. 1 John chapter 3 verse 8. Surah 3 ayat 8. Apostle John was the one that wrote the book of John. Then he wrote 1 John, 2 John, and 3 John. Then he wrote Revelation. Manzo Yohana ne ya rubuta wasiƙa ta Yohana ta ɗaya ta biyu ta uku sannan ya rubuta ruwaya ta Yohana. So we are reading 1 John chapter 3. Yohana ta fari Surah 3 verse 8. Daga ayat 8. Because of time, we may have some chapter. Domin gudun lokaci za mu samu wasu ayoyi. One of the reference chapter makamancin littafi shine is the book of Daniel chapter 6. Littafin Daniel Surah 6. Verse 1 to the end. Daniel chapter 6. Daniel Surah 6 aya 1 zuwa karshe. We are reading 1 John chapter 3 verse 8. Muna karanta Yohana ta fari Surah 3 aya 8. The one who does what is sinful is of the devil, because the devil has been sinning from the beginning. The reason why the Son of God appeared was to destroy the devil's work. May the Lord help us in Jesus' name. Duk wanda ya ci gaba da yin zunubi shi na shedan ne, gama shedan yana yin zunubi tun daga farko. Dalilin da dan Allah ya zo duniya shine domin ya rushe ayyukan shedan. Ubangiji ya albarkaci kalmansa. Our topic is kal jawabi shine Jesus coming zuwar Yesu is to stop devil work domin ya sayar da ayyukan Iblis on those that keep on listening unto his voice. Domin wanda sun ci gaba da sauraron muryarsa. On those that keep on listening to his voice. Ga wadanda sun ci gaba da sauraron muryarsa. Ga wadanda suna cin gaba da sauraron muryarsa. Those that keep on listening to his voice, Jesus has come to stop the work of devil over you. Ga wadanda suna cin gaba da sauraron muryarsa, Yesu ya zo ya sayar da ayyukan Iblis a kansu. I am saying the topic is ina ce kan jawabi shine Jesus coming is to stop the devil work on those who keep on listening unto Jesus Christ's voice. Bayanin Yesu domin ya sayar da ayyukan Iblis bisa kan wadanda sun ci gaba da sauraron muryarsa. That was the introductions and declaration we made last service. Wannan shine gabatarwar da muka yi sujada da ta wuce. We see is the month of the birthday of the source of our supernatural power. Mun ce wata ne na aihuwar tushen iko na Allah. Jesus is a supernatural power in human kindness. Yesu shine iko na sama a cikin mutuntaka. He was born for a purpose. An haife shi domin dalili. The purpose of Jesus' birth, dalilin haihuwar Yesu, or his purpose of coming to the earth, ko kuwa dalilin bayyanarsa duniya, that we are remembering in this month, every month of December, is to stop the work of the devil. Wanda muke tunawa kowane watan Disamba shine domin ya sayar da ayyukan Iblis. But the work of the devil is not going to stop everywhere. It will only stop on the person who keep on listening unto his voice. Amma ayyukan Iblis bai sai a wani wuri ba sai dai wanda ya ci gaba da sauraron muryar Yesu. The work of the devil
can be only finally judged to hell fire on that day, even on those people that refuse to listen to Jesus' voice. Kalman Allah za a iya sharanta shi, ayyukan Iblis za a iya sharanta ayyukan Iblis za a iya sharanta shi har zuwa jahannama in wanda ba su ci gaba da sauraron muryarsa ba. So therefore, people of God, Sabili da haka mutane Allah, the purpose of Jesus coming dalilin zuwar Yesu is not just to lubricate with the world. ba wai yayi shudanya da duniya bane, It's not just to celebrate with the world, ba wai yayi biki tare da duniya ba, but he came to stop devil work. amma ya zo ya sayar da ayyukan Iblis. What are the devil work? Wasu wani irin ayyukan Iblis? As the Bible says, he came to stop the devil work. Kamar yadda littafi ya ce ya zo ya sayar da ayyukan Iblis. There are personal devil work, there are group devil work, there are entirely devil work. Akwai ayyukan Iblis na mutum daya, akwai na kungiya, akwai kuma na dukan duniya. There are devil work that is coming up from the conspiracy. Akwai ayyukan Iblis wanda yake zuwa daga wurin hadan baki. In the book of Daniel chapter 6, Littafin Daniel sura 6 is a devil work of conspiracy. ayyukan Iblis ne ta wurin hadan baki. The conspirator, Masu da bakin the one day, wata rana the King Darius, Sarki Darius he appointed governors, ya nada wannan, he appointed leaders. ya nada shugabannin. Among the leaders, Daniel is the foreigner A cikin shugabannin Daniel shi bako ne, because he not belongs to that city. domin shi ba daga cikin wancan kasar ba. And Daniel lived in that city with the king, living a pure life. Daniel yana rayuwa a kasar da rayuwar sarki, And because of his sincerity, amma domin gaskiyarsa Daniel was appointed Daniel an nada shi as one of the governors. ya zama daya daga cikin They shugabannin are working with the king. wanda ke aiki tare da sarki, They are doing everything together. suna ayyuka tare. But one day, Amma wata rana this conspirator, wannan masu hada bakin the gang up, sun hada baki. they say, why is it that Daniel is always faithful and Daniel is always pure? So if we will not kick against this man will one day implicate us before the king. Me yasa wannan mutum kullum yana zaman sarki, idan ba mu hada masa baki mu cuce shi ba, wani rana zai sa hada mana kai da sarki. The Bible said they looked around. Littafi ya ce sun bincika duka, They couldn't find where they will get Daniel fault. ba su kan babu inda zan samu Daniel da laifi. I want to tell you, Ina son gaya muku, if you are a righteous man, a righteous woman, idan kai mai adalci ne, people will look around, they will not find your fault. mutane za su bincika ba su ga laifinka ba, But amma they will try to trace your fault through the God that you are serving. za su so su ga laifinka ta wurin Allah da kake bi. But before I complete the story, I want to tell you, Amma kafin gama labari ina son gaya muku, if people want to find you fault, idan mutane they find you guilty, idan mutane sun through ga the laifi, God that you are serving, forget about the God will vindicate you. idan mutane suna so su ga laifinka ta wurin Allah da kake bi, kamanta da su Allah zai cece ka. They say, do you know what we're going to do? Kun san abin da za mu yi? Let's found Daniel fault to the king through the God that is serving. Muga laifin Daniel daga wurin sarki ta wurin Allah da yake bi. You may at the beginning now say, why is it that this man is bringing this story? I say, our beginning of the message say devil's work. I'm bringing one of the example of the devil's work that Jesus came to stop. Not even now, even in the old days. In the old days of the old man. Na fara labarin cewa Yesu ya zo ya sai da ayyukan Iblis. Ina kawo misali ne ga ayyukan Iblis, ba yau bane, tun zamanin da yana faruwa. So the gang up. Sun hada baki. I'm using the word gang now because in the Bible it's conspiracy. Some of you are English may not reach that. That is why I'm coming to the simplicity of using gangi. Ina kawo magana ga wannan kalma na cewa sun hada baki, domin littafi ya ce sun hada baki ne. They conspire or gang up. Sun hada baki ko kuwa sun taru. They went with the plan of finding Daniel for through the God that is serving. Sun shiga da shirin da za su ga laifin Daniel ta wurin Allah da ke bi. They say, Sun ce, let's go and tell the king. mu je mu gaya wa sarki, Let him bring a law. bari ya kawo doka. A law that everybody in this city will never pray any prayer. Dokan da kowa a kasan nan ba zai yi wani addu'a ba. We never pray any prayer somewhere. Ba zai yi addu'a wani wuri ba, Except a prayer in the palace. sai dai addu'a ta cikin If palace. a prayer in the palace,
He will pray on only the king. ko addu'a na fada ma za a yi shi ne So prayer council in the city. an kansu addu'a an rusa da Prayer addu'a council kudai in the country. an rusa da addu'a kasar gaba daya As what is coming. kamar abin da ke zuwa. Okay. Am I revealing one secret? Ina tona wata asiri, Something is coming in Nigeria. wani abu na zuwa Najeriya, It's coming in Taraba. yana zuwa jihar Taraba, That many people are keeping quiet. da ko mutane da dama suna shiru. But Amma I want to believe that I am Danny. I'm enough. I'm enough. I am enough to serve for Nigeria. na gaskata cewa ni Daniel ne na isa domin yi aiki domin kasar Najeriya. They bring the Lord of prayer. They bring the Lord of Christianity. They bring the Lord of God to serve God sincerely. Pray in the morning, pray in the afternoon, pray in the evening. Should condemn, should be cancelled. These things should not be done anywhere. King, do you agree? King, you know some king now. Kun san wadansu sarki, Left, yes. Right, yes. Nyash baya, yes. baya babu, hagu babu, dama babu. That is how some Shugaba is. Haka nan ne wasu shugabanni suke, That is how they are. haka nan ne suke. Anybody that bring bad advice, let they agree. Duk wanda ya kawo mana This shawara, one, they agree. wannan sun yada. King say, what am I going to do? Yes, approve. I push down. Sarki ya ce me zan yi na yadda na sa hatimi. They went and print the paper of the law. Sun je sun wallafa paper a dokan, They give it to Danny, sun ba wa Daniel, every share people because the governor. sun ce ya raba mutane domin shi gwamna ne. They give it to other governors and all the rulers An ba wata su shugabanni da masu and mulki other people. da wadansu mutane. They gave it to them. An ba su, And the law was praised all over. kuma dokan ya ribambanya kutaina. And Daniel, after Daniel got in the law, bayan da Daniel ya samu dokar, after Ben Castle got in the law, bayan da Bin Kasti ya samu dokar, a hallelujah, yabi Ubangiji. hallelujah. Amen. They say shege an ce corona kada ya yi addu'a domin mu yada mu sa corona ya yadu ko yana shege ya yi addu'a har corona ya tsaya. They say, Pastor, you should not pray for the corona to stop. Har an rubuta sunana zuwa gwamna daga gwamna har ma zuwa president. They are written my name Ba to ku the sani ba government. sai yau na ba bude maku wasu. You don't know it's today that I'm reviewing this. Har an kira ni a gaban police na ce ba zan tafi ba. They called me before the police. I say I will not go. Lokacin corona ba ku sani ba In ne. the time of corona, don't you know? To na gaya muku labari. I am telling you the story. Because they don't want me to pray. Domin ba su sani ya If ba. I pray, I will stop the work of the devil. In na yi addu'a zan sai da yi mai. I keep on praying. Kuma na ci gaba da yin addu'a. That is how corona left. Haka nan corona ya Do yi. you think that the corona is an ordinary work? It's a work of the devil. Corona ba aiki haka ba ciwo haka ba na Many Iblis. other things, the work of the devil. Wadansu ababe ma na aikin Iblis. So Daniel for Benkasti went back home and prayed in the morning, prayed in the afternoon, prayed in the evening, prayed in the morning, prayed afternoon, prayed in the evening. Oh, Benkasti was praying. Daniel na Benkasti ya koma gida ya yi addu'a da safe da yamma. Oh, Benkasti yana addu'a. Daniel couldn't care Daniel bai damu ba whether there is a law, ko akwai doka whether there is any power ko akwai wata iko that have been enacted in the city. wanda an idar da shi a He kasa. prayed. Ya yi addu'a. Oh, the conspirator Masu hada bakin now realize that Daniel will not stop the prayer. sun gane cewa Daniel ba zai sayar da addu'arsa ba. They say, King, Za su sai shi. do you know what is happening? Wasu ka san abin da ke faruwa. Do you know that this man Ka san wannan mutum that you choose as a governor, wanda ka zabe shi matsayin shugaba. do you know that he is praying? Ka san cewa yana addu'a. Up to now he's praying, he's not following the law. Har wa yau yana addu'a bai bi They dokan ba. say, go and bring him. Ya ce je ka kawo shi. Go and bring him. Ku je ku kawo shi. They brought Daniel. An kawo Daniel. Daniel, Da is it what you are doing? abin da kake yi kenan. Daniel said, yes. Daniel ya ce yi. They asked me to from the same man of God, Mekasti. They say you are this corona. They said they should look everywhere. You are praying. You are still praying. I say yes. I am praying at home. One day we'll pray in the ministry. Say, Sun tambaye ni na wurin cewa an ce an hana addu'a kana yi ka ce yi ina yin addu'a daya a gida wata rana za mu yi a I gida. never knew that where the person calling me talking. I never know that he's sitting down with some big officers. Ban san ko And he put it on the loudspeaker. And they had me. They had my answers. na sa shi a babban murya sun ji amsar da na ba su. That is how Daniel answered. Haka nan Daniel ya amsa musu. Then the same people say, Mutane ne kuma suka ce according to the law that we created that day,
bisa ga dokan da aka bayar ranar. Anybody that pray, Duk wanda yayi addu'a, za mu kama shi mu jefa shi a ramin zaki. we shall call him and throw him in the den of life. Yana rubuce a cikin doka. It's written in the law. They said, Daniel, did you read the law? An ce Daniel ka karanta dokan? Do you know what will going to happen to you? Ka san abin da zai faru da kai? Daniel said, yes, I know. Daniel ya ce na yadda. Na They do sani. whatever they do. Daniel said, yes, I do. Sun yi komi, Daniel. Daniel is married that day. Yes, I do. Ya ce na yadda kamar yayi aure a ranar. Amen. You know, yes, I do is always a question of the marriage. Yes, I do. Na yadda tambaya ne na masu aure. Whatever they ask Daniel, Daniel say, yes, I do. Duk abin da sun tambaye Daniel ya ce na yadda. They arrange a time. Sun shirya lokaci They were going to throw Daniel into the lion den. domin a jefa Daniel a zamin zafi. Daniel was safe. Daniel ya samu ceto. Daniel was free. Daniel ya tsira. But I want to tell you, Amma ina son gaya muku the conspirator, masu hada baki they were also free. They were happy. suna da farin ciki su But the samu king was yanci. not free. Amma sarki bai samu yanci ba. If you read that place, the Bible says Wannan tauri da tafi ya ce the king was not free. But what are he going to do? sarki bai samu yanci ba mai zai yi. He cannot decide to do anything else but just to agree. Bai zai kudurin yin wani abu ba sai dai ya yarda. But when the king reached where they were going to throw Daniel, Sarki ya kai inda za a jefa Daniel he said, "Two, ya ce to if you are really serving the living God, idan kana bin Allah na gaskiya ne let your God save you." Allah ka ya cece. I want to tell somebody, Ina son gaya ma wani if you are serving the living God, idan kana bin Allah the raye day of your trouble, ranar da even your enemy will pray for kai you. mai magabcin ka za su yi maka addu'a. At the hour that they were going to throw Daniel into the lion den, Allah dai lokacin da za a jefa Daniel ramin zakuna The king said, sarki ya ce let the God that you are serving save you. bari Allah da kake bi ya cece ka. these people catch Daniel, Wannan mutane sun rike Daniel they throw him sun jefa shi into the lion den. a ramin zaki. Lion den could not open. Bakin zaki ba su iya bude ba. The fingers of the lion could not open. Ya san sun zaki bai iya bude ba. Daniel went and became the friends to lion. Daniel ya je ya zama abokan zakoki. Daniel went into the lion den. He Daniel- was discussing with the lion. Yana He magana was- da zaki. Daniel went and said, "Lion, how are you? Are Daniel you ya ce, doing "Wani zaki ya kuke fine? kula Lion, do you think that you have finger? I've Daniel- come to give you finger. Na zo da- Lion, Zaki- lion, if you make mistake here, Kuma yi all kuskure. of you will die. Duka And kuskure. all lion fall the heart." Dukan layan duk zakin sun hada hanayensu. Daniel na sashura ba azikuda ni narito Da Daniel ya tafi yana shawara da zakoki cewa kuna lafiya. binta ni na nchi kuni Na zo gaya muku ne sarkin ku. binta ni na nuno chi don ma be afetso e wodan oyi gbetu echi wo ba o ma o layo mo ni chi fi wo ba I'm Daniel, but between you. Na zo in gaya muku dan Allah ya halice duniya ya bani iko a duka abin da ya halitta kai zaki ma kana cikin halittar Allah. azikuma sisima wa binga dibe be ansa Daniel be da anyiwe mapo ikanda mo epi Daniel azikumbe chikino na da Zaki ma in sun ansa gabar Daniel zai zama damuwa sun rufe bakin su suna I want to tell you, ina son gaya muku as you are hearing yayin me, da kuke ci na if this month is the month of Jesus' birthday, idan wannan wata the wata ya supernatural power, da wata na I want to iko tell you, ina son gaya muku wherever they throw you, inda an jefa ku the wickedness there, gurguwa wurin they will become foolish. za su zama wawa They will be silent za su yi shiru because they born somebody domin an haifi who wani can stop the work of the wanda devil. zai sai da ayyukan They iblis give birth to somebody an haifi wani who can stop the work of your wanda enemy. zai sai da ayyukan The magabci work of the enemy, aikin the magabci work of the lion. aikin Over that they says, a rayuwar lions do not have the power. zaki ba I su want to tell you, ina son gaya muku every evil in your family, kowane mugu a they will never have power da za su sami over you this month. a wannan wata Do you know where they throw Daniel? ko sun yi dan jefa Daniel They throw him in the hands of his auntie who are looking for him to kill. an jefa shi a hannun antinsi wanda tana neman ta kashe shi Like you here. kamar kai a nan Now you are moving, you are dressing, you are eating in the Can I- presence of the person that is looking for you to kill. kana ci kana sha kana sa kaya a fuskar wanda yana neman kashe ka Do
you think it's only Daniel that have been thrown? If you are progressing and you are living in this Okari, you are living in this Nigeria in the hands of the people who are looking for you. If you are living in a city where there is Boko Haram, if you are living in a city where there are terrorists who are wanting to kill you, but you are like a Daniel. You are in Nigeria like a Daniel. Every believer is like a Daniel in Nigeria. Amen. I just want you to believe Ina so ka kasanta ni kawai. that even the street that you move, Ko cikin hanyar da kuka yi tafiya. there are some enemies that are looking at you. Akwai lokaci da suke kallon ku. They don't have chance. Ba su da zarafi. They are praying that they will allow you down for accident. Addu'ar su domin su sa ku asali. Like Daniel and Lion. Kamar Daniel da zakoki. But they couldn't. Amma ba su iya. I want to tell you. Ina son gaya muku. Because they have found somebody to stop the work of the devil. Domin ana yi wani ya sai da Every ayyukan work of the devil concerning me and you ko wani ayyukan iblis kai na da will ku. continue to be stopping. Ko wani ya ci gaba da siya. Will continue to be stopping. Ya ci gaba da siya ba su yi Yesu. So they give birth to Jesus Christ An haifi Yesu Kristi. in this month. A wannan wata. That the work of the devil over the sick people should do what? Let the sickness stop. Ayyukan iblis a rayuwar masu ciwo ba da ciwon ya tsaya. That is why a woman with the issue of blood Da shi yasa mace mai zancen jini. for Jesus, Ya taɓa Yesu. the blood says, Jinin ya tsaya. because that is what Jesus came for. Domin shi ne abin da Yesu ya Jesus zo. came to stop the work of every sickness inside your blood, inside your stomach, inside your flesh, and inside your spirit. A cikin ma'arunka. When the blind Bartimaeus had, Da mai makawo bulan Bartimaeus. he said, Jesus, Ya ce wa Yesu. Son of David, Dan Dauda. have mercy on me. Ka yi mana jin kai. Because Jesus was born to come and show mercy to everybody. Kami mai biya su da yi kai ga If kowa. you cry for In ka mercy, yi kukan jin kai. mercy shall be given to you. Za a baka jin kai. I want to tell Ina somebody, son gaya wa wani. this month is the month Wannan wata shi of receiving mercy. na karban jin They kai. have born the father of mercy. An haifi baban They have jin born kai. the mother of An mercy. haifi maman jin They kai. have born somebody who has power over mercy. An haifi wani da iko da This su. month they shall show you mercy. Wannan wata zai nuna maka jin kai. Don't just be celebrating December Ba wai za mu yi bikin Christmas ba. for Christmas for rice. Na Christmas shinkafa for da cloth. No, it's not Christmas for rice. It's not Christmas for rice or for meat. ba Kirsimeti na shinkafa da nama ba. But it is a month that Amma wata ne wanda somebody is born to stop the work of the devil over you. an haifi wani ya sai da ayyukan iblis a kanku. The work of the devil January to November you it can will believe not that? work over you because December has been born to stop some devil or all the devil work over you in the name of Jesus. Ayyukan iblis a rayuwarku ba zai yiwu daga Janairu zuwa Nuwamba ba domin watan Disamba an haifi wanda zai sai da ayyukan iblis a kanku. If you believe, shout a big amen. Dan mun gaskata mu yi so wata amin. After a short time, Bayan karbin lokaci, king sarki came over and said, Daniel! ya zo ya ce Daniel. Daniel answered the king. Daniel ya amsa wa sarki. And king asked, Sarki ya yi tambaya, are you still alive? kana nan da rai? Daniel said, yes. Daniel ya ce yi. Oh, king give order. Sarki ya bada umarni. He gave order. Ya bada umarni. Come on, come on, come on. Ku zo, ku zo, ku zo. Come on, bring Daniel out. Ku zo ku fitar da Daniel. They brought Daniel out. An fitar da Daniel waje. They checked by Daniel body. An bincika jikin Daniel. No anything. Babu wani abin da ya taba shi. No finger or lion touch you. Babu ya zaki da ya taba shi. In this month, A wannan wata, Jesus came Yesu ya zo. so that nothing shall touch your flesh. Domin kaya da wani abu ya taba jikinku. Nothing to touch your life. Babu abin da zai taba rayuwarku. Nothing should touch your business. Babu abin da zai taba jarinku. Nothing to touch your family. Babu abin da zai taba iyalinku. Nothing will touch you and touch your children. Babu abin da zai taba ku da yayanku. Because somebody is born Domin an haifi wani. to stop all the work of the devil. Mun yasa da dukkan ayyukan iblis. Shout amen and sit down. Mu yi so wata amin ɗona. The Bible says Littafi ta ce, he brought Daniel out. an fitar da Daniel waje. King discovered Daniel is free. Sarki ya ga Daniel yana nan a sake. The king said, wow. Sarki ya ce, wow. Say, come on.
sai yanzu ina tuyo ne. amen Hallelujah. amen Yes. The king sarki was very serious yana da aniyar to deal with the conspirator. ya jima wanda sun hada bakin. I want to tell you, ina son gaya muku before December roundup, abin watan Christmas ya kare the Lord, ubangiji heaven, samaniya shall deal with your conspirator. zai jima wanda suke hada bakin. Heaven will deal with your conspirator. samaniya zai jima wanda suke hada bakin. Dakapiasu uvira. kafin wannan wata ya kare Achitori dinatepa tukuba na genojia babaichi. Allah zai sana ta masu hada baki a kanku. Achidochendia. Allah da kansa Avori papaba. Ashire babaichi mba. masu shirya mugunta kai na da kai. Imafa mi enichi. Nichi. amen Oda a. ya ce a To. Ani ba dan ikadon ikadon wutina. ko wanda kun ce a juye doka ya kasance haka Maza ninde takada. maza ku dauki takarda Ital de kadon. ku canja dokan. Ital de kadon jina. za mu canja doka a yau Atwen ha. wannan kasar nan Batwen hon. da wancan kasa Batwen ribo na da gara. wancan kasa gaba daya Ale to amandi yayo ama. duk inda dokan ma bai kai ba Amgena tatama. dokan da za mu Waina tat de kadama. wanda muna canja wa Bere yanzu wuce ni ne don. bari ya wuce inda da dokan ya kai Ko ne ba ne daga jina. kowa daga yau Sai ma baci don dare. sai ya bi Allah gane amen You see me blackiba kuna ganin ne mai kiba very soon. jin kadan Even the white people ko farin mutane will serve the God of this black man. za su bi Allah wannan bakin mutum. Daniel was a foreigner, Daniel shi ba kore but because of the miracle of God over him, domin alhajibin Allah rayuwarsa the king wrote a great letter sai ya all rubuta over the city. a duka kasar Let us serve the God of Daniel. Let us be Allah Daniel. To tell you, Ina son gaya you wa. and I, that is why I said there is Holy Spirit in this place. Shi yasa na ce yau mai sassi a nan. When this woman was singing, different choir song singing Daniel, Da matayen jikun koya suna wakar da zani na ce Allah ya tona asirin wa'azina. that is a confirmation of the great word of God. What Where does- you get to work for God, if there's nobody that will know the secret somewhere, it means that is you're the one that send yourself a message. Wannan shine tabbacin ayyukan Allah inda za ka yi aiki in babu wani alamar yana nuna babu ikon Allah wurin. So they send a letter An aiko da wasikar all over a duka ko'ina that everybody duka kowa should serve the God of Daniel. Allah ya bi Allah And Daniel. after he gave that order, Bayan da ya bada wannan he said umarni the second order, ya ce fadalai na biyu Kamasu Shegina, Akakamasu, hold all these bastards, Kamasu, hold them. waɗanda sun hada baki Those are conspiring against Daniel, against a Daniel. jefa da su a ramin zakunan nan, In the name of life. kamasu, Catch all of them. kamasu, I say catch all of kamasu them. duka, Catch all of ka them. kama matansu, Hold their wife. da zuwan kama matan Daniel They ne, hold the word of da Daniel. zuwan kama yayan Daniel They ne, hold the word of Daniel. But da abin kashin ya kai kashi, as the sheet becomes sheet. Amen. na gaya maku, Hey, now I told you. in baka sani ba, If you don't know, in ka taba yayan Allah, if you hold the children of God, ayya, he kashi zai kai kashi, She shall zai become taba kashi, He shall become zai a- wari ko ta ina. you will hear smell everywhere. In ka gani kashi na yawo, If you see the sheep moving on, wari zai yawo fiye da haka. the smelling will walk over that. Abin da zuna Daniel The word of Daniel ya tsaya kan Daniel, come on only Daniel, amma wanda ya zo na nasu, but as he come on them, ayya, an ce a kama su he said they should catch all of them da matarsu with their wives, da yayansu, with their children. a jefa da su, They should throw them. kuma an yi. They did that. Ina son gaya I maka, want to tell you, a wannan wata in this very month, an haifa wanda they have born somebody. zai zo yi maganin shege. He will come and deal with the bastard. Yesu ya zo domin ya yi maganin shege ne. Jesus came to deal with the bastard. Ya zo ya yi maganin masu
evil over me and evil over you. That is why Jesus has come. Hey, I want to tell you, in this month, anybody who never hear, you will hear when. My enemy will not see January. God the Father, the Son, and the Holy Spirit. I want to work for you. I want to go higher. I want these your children to go higher. Therefore, let my enemy and your enemy know see January. There's no problem. Some will do a crossover night. We shall jam in the crossover night. Let me see that shege that will cross over. Let me see that bastard that will cross over. If any shege cross over, it means the Egyptians, the Pharaoh that we are pursuing Israelites. But if no one of them cross, I am telling you, whether you are sitting and hearing me, if you don't repent, whether you cross man, you be empty man. If you cross if you cross over, even the dead dog is greater than you. So they throw them in the lion den bam. Even their shit they couldn't see. Their children they didn't hear their story. So am I the only? Are you telling me that I'm wicked? If you say if you are insulting me, you are insulting God since your grandfather. Because when He allowed all the people to be captured and destroyed, am I there? Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So I want to tell you, now this model, now this model, they born a person that will intervene for me. They born a person that will stand for me. They born a person that will catch my money for me. They born a person that will catch my picky for me. They born a person that will catch my job for me. They born a person that will take me to a governor level. They born a person that will give a peace in Taraba State. They born a person that will give a peace in Nigeria. So we could not play with December. We could not play with December. Everywhere you move, na December. Everywhere you go, na December. If you do anything, God is working for you. Jesus' work is on you. I want to tell you, the Lord shall do wonder for you. The Lord will do wonder for me in the name of Jesus. So your enemy. Did Daniel see the enemy again? You will never see them. Hallelujah. I say you never see them. I say your conspirator will never be seen. In this month, they have born somebody that will stop the work of the devil that put in your life, that you are lacking this, you are lacking a job, you are lacking a woman, you are lacking a husband, you are lacking a child, you are lacking all this lacking. Now this month they born somebody that can stop the work in the name of Jesus. In this month, they born somebody that will stop your problems. So all the poor ones, they don't born somebody up. I said they have born somebody already. They have born somebody that will take care of your poorness. No poor counsel. Poorness counsel. In this month, whether they curse you that you not marry, they have born somebody that have come to stop that evil over you.
Whether you are in prison ko kana kurkuku in this month, a wannan wata they have born somebody that you will be out of your prison. an haifi wanda zaka fita daga kurkuku. Even right now as I'm talking, you are out of your prison. Ko yanzu da nake magana ka fita I kurkuku. don't know the bondage that you are in. Ban san irin kada ciki ba. Wata mata anan. One woman here, Yesu ya ce in gaya maki. Jesus says she announced to you, Aure ne kika yi. it's only marriage that you marry. You are not a slave. Ba ke ba baiwa bane. Akwai wata mata ne. There is a woman here A cikin zaman aurenta. in your husband, Tana kama da waɗanda suna cikin kurkuku. in your marriage. You are as if somebody that is in a prison. Ba ta da yancin kanta. You don't have the freedom of yourself. Ba wai hukunci daga wurin mijinta ba ne. It's not the punishment from the husband, Amma hukunci sun fito daga hannun dama da hagu. but the punishment comes from left and right. Sun mai da aurenta ya zama banza. They make your arrest to be useless. Ta zama slave. You have become a slave. Yesu ya ce in gaya maki. Jesus says you are not A cikin wannan wa'azi. in this preaching. Idan ni ne Allah na Daniel. If I am the God of Daniel, Idan na an haife Yesu ya zo domin ya tsayar da su. if Jesus was born to stop their work, Hukunci da zaman kurkuku na aurenki The ya punishment- kare yau a cikin sunan Yesu Kristi. your punishment and A the cikin sunan Yesu in the Kristi. name of Jesus. A kasu bagari domin kuma tasowa na gama wa'azi kenan na ci gaba da addu'a kenan. And finished preaching and started prayer. Na ce hukunci ya kare a And the cikin sunan punishment is Yesu. over in the name of Jesus. Duk wanda ya sa aurenki ya zama kamar kin zama baiwa, kin In- zama you become baiwa as a cikin slave- kurkuku. as a slave Na in the- ce I said- Yesu ya zo ne Jesus came domin ya tsaya da ayyuka, To stop wancan ayyuka, wancan mummunan ayyuka, That wicked- wancan mummunan yaki. that wicked Yesu ya zo yaki. ne domin ya tsaya da su. Jesus came to Yana stop them. tsayar da naki, yana tsayar da naki. He's stopping A your- cikin sunan Yesu. in the name of Jesus. Akwai wata mata a nan, There is a woman here. an ce ke da mijinki, They say you and your husband, dukanku, all of you, dukanku maza ne. all of you, your men. An ce ke ba Say you da mai gidanki with your husband, ko maza ne. you are all men. Ke ba mace ba ne. You are not a woman. Abinda an mai da ke kenan. This is how they turned you. Wani lokaci akwai lada, wani lokaci babu al'ada. Sometimes you can see your In zo na haka. You are like that. Ba ciki ba, There is no pregnant, ba haifuwa ba. not giving birth. Yana na kamar da kin fara sa wando ma ki zama namiji. It's as if you started wearing trousers to become a man. Wannan aikin wa yake ne? This is the work of who? Aikin Yesu ne. Is it the work of Jesus? To yanzu, Now, ba. I say now. Na ce I say an haife wani they have born somebody ya zo ya tsaya da ayyukan shaidan. come to solve the work of the Na devil. ganin ikonsa yana yi I have aiki. seen his power is working. Ikon tsayar da ke The power to stop ki zama namiji da mai gidanki. it. You become Wannan iko yana zuwa. this power is coming. Yana tsayar da wannan It's iko. stopping their power. Yana mai da ke ki zama mace. It's making you to become Yana mai a da ke ki zama It's mace. turning you to become a A woman cikin aurenki. in your Na marriage. ce yana mai da ke ki zama mace. It's changing you to become A a cikin woman aurenki in your yanzu. marriage now. Iko yana zuwa. The power is Iko coming. yana zuwa. The power is coming. Iko yana zuwa. The power is coming. Ko an dore igiya maranki ne. Whether they touch your Na waist, ce igiya yana kuncewa. I say the road is Yana kuncewa da He's wuta. cutting with the Yana fire. kuncewa da takobi. He's cutting with his Yana sword. kuncewa da takobi. He's cutting with his Yana sword. kuncewa da He's takobinsa. cutting with his sword. Yana kuncewa da He's takobinsa. losing with his Yana sword. kuncewa da takobinsa. He's losing with his Yana sword. kuncewa da takobinsa. He's losing with his Yana sword. kuncewa da takobinsa. He's losing with his sword. Wa ya ce Who say ke ba mace cikin aurenki you're ba? not a woman in the marriage? Wannan kalma Iblis ne. This is the work of the To devil. Yesu ya zo ne domin ya tsaye da ayyukan Jesus Iblis. came to stop the work of Yana the tsaye devil. da ayyukan Iblis He's yanzu. stopping the work of the Yana devil. tsaye da ayyukan Iblis He's yanzu. stopping the work of the devil now. Ce ki kubuta yanzu. Woman, be free now. Ce ki kubuta yanzu. Woman, be free. A cikin sunan In the name of Yesu. Jesus. Amen. Let's clap unto the Lord Jesus. Amen. Mutapo wa Yesu. Do we have the newcomers? Muna da sabbin zuwa